Wayo maigidan haya, maigidan haya. Kwaya ta kuma, kwaya badakala. Inna ta san kalwa, kalwa ta san inna gida guda. Ai gidan hayan nan sai ƙara samun karɓuwa ya kai. Wallahi tallahi abubuwa suna ta kama dai irin dai duk dai abin da dai sai dai a komi dai na zuwa dai normal. Allah shi ƙara ma lahiya ka dan jas ka ja ka da kare ta kai mata ciki. Kasan shi wanga abun muna son ku dan sai ya kai muku kuma mana kyauta. Wani lokaci. Sai in abun ya kai ma cikin kwakwalwa sai ka ji wata miliyan 2 ka ba sani. Gida wayo maigidan haya, maigidan haya. Gidan haya. Yawa Allah ji mai gida haya da haka nan nika so wallahi nika so haka nan Allah saka min kyauta ko ta miliyan 2 dan kai ta kai ma dai ko yawa to kaga aka je gidan hayan nan duk wanda bai biya kudin haya ba wallahi ai wanga caji ya kai ko ina ni na san abun da addola na shi yasa na so in ji ni sama up na yi bukata haka kai auzu billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai mallan lafiya ka san ko wane ne to wallahi ka tura maka ka bala'i wallahi ka tura maka ka bala'i wannan abu bare ka so ba ne ka san ko wane ne ka tura ai mallan wannan kai sauran ke kai mallan Yakin ka daya. Dawo nan. Ai, ka dawo nan ka ce ma ko baka dawo. Sannu baba Alhaji. Matso nan. Saka shi bari ta bashi Kamar shi nace maka. Baba Alhaji. Kamar shi nace maka.
sannu baba Allah shi ƙara ma lafiya kai malam kai kaman shuni ce ma don Allah kai hakuri ni ba ko ne inna ta san kalwa ta san Alhaji malam kai ka zo ka ishi ka kambada ni wai sannan kana kira ma inna lillahi wai yi hankuri ka halaka ni ka ce min baba Alhaji ba baba Alhaji bane ni mai gidan haya ne Alhaji mai gidan haya to wallahi baba ban san ka ba ni ba ko ne wallahi a shigowa ta garin ga tun da kai ba ko ne ka zo ka ban kaɗi mai gidan haya abu guda zan maka shi ina da wata gona sai ka te kamar noman sati biyu sannan in hankure in kyale ka za ta li kware ke ja ta ke ma baba kai ma Allah dan daraja annabi Muhammad kai hakuri sallallahu alaihi wasallam kai wallahi ni ba ko ne ai ka kawo Alhaji ka buga ta inda bai iya rama wallahi gidan haya mai ka kira annabi Muhammad ai ka tsare da mu duk gaba ɗaya look ai dukkanin mu albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka ce because that is why you see always our farashin mu is going up muna cin albarkacin annabi ne ai ka gama da ni tahi Allah ya kiyaye Allah kai ka lafiya nagode baba ku ce kawai ku ce Allah kai ka lafiya arama ka ja ta kai ma yawa ja yawa gida wayo mai gidan haya gida wayo mai gidan haya dan mai gona daban yake da dan mai noma gabita da kulli kai na goya ni goya ka cakwakiya over da ariya akwai dariya gidan mai gidan haya ban haushi duk cikin gidan mai gidan haya gida wayo mai gidan haya gida wayo mai gidan haya gida wayo mai kin ga dai Allah ya samu shigo gidan haya sai dai na mance ban tambayi sunan ba suna na Sham'anatu to amma an fi da kira na kankana Allah na kankana yawa yes wannan suna man daɗi kuma na ji daɗi kuma na gode kankana uwar ruwa yanzu kin ga ya kamata mu tafi wannan gida ke gani gidan baki wannan gida ya ɗauki kowa da kowa saboda ni wannan gida ya gani ya kowa nashi kuma ni ne wani shege a gidan yawwa jira ina zuwa bari in leko jira ina zuwa gidan haya gida wayo mai gidan haya gida wayo mai gidan haya gida wayo mai gidan haya ga gida mai gidan haya mai gida wancan da wa'in da wancan duk suna gidan haya daya in zaka ba mai gidan haya kudi shi ba zai damu ba ni ka shirin gani haka Allahu akbar wannan gida a fa aljannu sun yi wa giran ga ya kamata a cire su kai mi ni ka shirin gani mai gida haka dada kuma gida da kai nika magana wai ni ka faruwa haka ya ai ba koi ma ba kuwa ce wallahi mai gidan haya mai gida yawa wallahi ba kuwa ce mai gidan haya ta ba ta hona gida wayo mai gidan haya gida wayo mai gidan ba kuwa ce haka ne kai haka mun kai da kai ai cewa ta kawo ta nan sai kai daki da ita ko ke ce kana nuna da hajiya gidan banza ni ne ya hajiya ni da muka darori me da ba da mata inda ga mata wuce zo kai shin wai kai wannan irin jahili na mantuwa ce kai da ni ce haka da hakin nan
kawai sun ke mai gidan gidan mai haya gidan ba kuwa gidan mai gidan da ya su haja Lahiya kalau. ya kwara ko Lahiya da sun mace a gaida. kila bodan masha Allah suna ba kuwa tata kai kuma mai gidan haya gidan haya gidan wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya ga gida mai gidan To kai tashi mu shiga dan. To haja? To yayi haja. Kashi na kike. La shiga uku. La shiga uku. Sai ka shigo kai. Ai haja ni. inna ta san kalwa ta san inna gida guda gida ha ko mugu ne kai inda kuɗi ba za ka koro ba ba za ka koro ba a cikin gidan mai gidan haya dan mai gona daban yake da dan mai noma kai ina na rantse da Allah ba shi yiwa shikenan kullum sai a ce farashin mata karawa yake kullum farashin mata tashi yake to wallahi bari in gaya ma ni zuwa zani in tattara kayana in koma gidan mai gidan haya wallahi suna na kaura na Madina ba zane nake ba subhanallah kamar ka mutum mai daraja da kima ce za ka koma gidan da ko akuya ta wulga a layin ba za a yi mata kallon rahama ba haba kai ustazu ita wa aljanna da ka ganin ta wata mai rabo ce nan wa'azin ka baya da wani tasiri nan baya da wani tasiri sai wa'azin ka baya tasiri nan to amma ina so ka sani shi shaidun duniya shine shaidu ba shaidun lahira ba to wai ma me ya samu ma ba a ƙara mana farashi to ai su mata ne wa farashi da farashi an kaɗu sai a zama farashi shi a saboda Allah ba kuma bari in gaya ma ustazu Allah baya dibo zuwa ga wani kanka ko kayanka ko isarka ko cikakka ko gemunka ko wata isarka ko bodarka Allah yana dibo ne zuwa ga zukatanmu a ustazu na ma gano akwai bakin ciki tsakanina da kai to don Allah ustazu in zani aljanna ka rike min kafa in zan shiga ka rike min kafa ni na wallahi in juyo na rinki da Allah in juyo in ma mu hangulka na isa to abinda haka kai ne haka don ka ganni haka ha ko mugu ne kai inda kuɗi ba za ka koro ba ba za ka koro ba a cikin gidan mai gidan haya ka hito ka jiya ba ko kana man kiss gidan haya ne ina ruwa ne kiss yake mu aike bula ba wala kwata dubu akwai bala'i bari wanda ina aike yo mai gidan haya gidan haya gidan